warahmatullahi wabarakatuh. Sannan sake saduwa cikin wancan namun ta Amurka wato Chrome Explorer. A wancan bidiyo wanda ya gabata mun yi magana akan index, mun fahimci mai index, na bada misalai sosai a cikin index. Sannan mun kawo list, sannan a cikin list din mun fahimci yadda ake removing din ainihin element da kuma yadda ake sa element. Ana removing din shi by using remove method, sannan ana sa element by using append method. Sannan na gama manta ana reading din ainihin list by binary numbers, ko da ba binary bane ba. Shi yasa na bada misali da sunaye. Suna na farko yana dauke da 0 ne, suna na biyu yana dauke da 1, suna na uku yana dauke da 2. Haka yake tafiya ba binary. Shi yasa dole sai ka san binary, tunda binary is very simple to understand it. To haka yake tafiya. To wannan shi ma kamar yadda ake menene pop, da zamu magana akan pop. Shi pop abin da ake nufi da pop shine ainihin shigar da pop shine ainihin method ne wanda ake hidda element a cikin list. Element ana hidda element a cikin list idan akwai abin da ba a da bukata a cikin list. Ba using pop method za ka iya fidda shi, ba dole sai ka amfani da remove method ba. To bari mu bada misali a gurguje. Bari mu kawo misali, bari mu bada name as our variable. Wani shine variable din. Variable din yana dauke da equal to what? Equal to index. To abin da ke cikin ainihin index din shine sunaye zai dauke da shi, saboda variable din names. Sai mu sa sunaye, misali muna isa wani musa Aliyu kamar da ke kallo, Aliyu, sai mu sa Kabir. Again, dole sai ka dinga bada kuma a tsakanin su. Sai mu sa Siraju, sai mu sa misali bari mu samu wani suna, sai mu sa bari mu sa Malam. Tunda suna ne zai iya zama suna ko na malami ne. Da wannan sunaye akwai kwara a index din muna da sunaye guda, a list din muna da suna guda 4. To abin da muke so mu gane na muna so mu pop ba using pop, muna so mu cire sunan Kabir a cikin list ba using pop. To anan gurin sai mu ainihin sa mu ce names, variable din damu names, sai mu sa dot pop, pop message. To idan muka bar shi haka ba mu kira sunan da muke so hidda mana, zai fidda mana the last element name. Last element name shine Malam, zai fidda mana shi. To bari mu print. Da muka print wannan zai ba mu ainihin print names. Sai mu zan bashi kwari mu ci abin da yake so ya mana pop. To last digit ne mun ga mana fidda mana sunan ainihin Malam. To wannan shine pop. To idan ba shi ainihin last, idan muna son hidda mana last digit ne sai mu bashi haka. To in ba mu bukata zai fidda mana wanda daga cikin sunayen nan ne. Misali ma san kai da sunan Kabir daga ciki. To sunan Kabir in binary na ɗaukar ɗaya shine 1 ɗin. Aliyu shine 0. Kabir shine na biyu ɗaya. To anan gurin sai mu sa 1. Mun ga hidda mana sunan Kabir. To wannan shine muke da bukata kawai. Shine abin da ake cewa pop a takaice. It is look like a remove. Ba using remove za ka isa, za ka yi removing din ainihin sunan mutum kamar da muka yi misali na baya. Sannan kuma ba using append kamar da na muku, za ka ga za ka yi append da sunan wani idan kana so ka sa. Mun ce names, nan muna isa misali in append ne. Append, to append sai mu sa append, misali append Muhammad. Ne da na yi shi za mu ƙara da shi Muhammad. Sai na kira sunan ce append Muhammad, muna sai sama da sunan Muhammad. Muhammad. Na afuwa za mu yi amfani da za mu sa na manta. Ok, za mu bashi haka shine mu'amalar ɗin shi ya ba mu Muhammad ta fito. Mun yi ƙari mun sa mai appendant ɗin sunan shi mun shigar da shi. To wannan shine wanda muka yi ɗaya daga cikin abin da muka koya a can baya, sai ɗan ƙaro misali ɗin shi. Yanzu misali kamar da kuke kallo, idan muna son mu sa ainihin
shi pop muna so mu cire wata suna, kuma misali mu cire suna za mu yi amfani da ainihin Aliyu, ko kuma za mu cire suna kun ga mun san akwai Aliyu, akwai Kabir, akwai Sirajo, akwai Malam. To kun ga da muka bar shi haka mun ba da umarnin me za mu hidda ba, sai hidda mana last number ta ƙarshe. Last number index ɗinmu shine ainihin Muhammad, shine muka yi appending ɗin shi. To yanzu da muka sa number 2 za mu hidda shi, kun ga shine ainihin Sirajo, ya fidda mana sunan Sirajo ya tashi ya bamu Aliyu, Kabir, Malam da Muhammad. Sannan kamar yadda kuke gani mun hidda suna na abin nan na Sirajo kenan, tunda mun riga mun yi pop ɗin sunan number 2 shine Sirajo, shine ke ɗauke da ainihin number 2. To wannan shine misalin da za mu bada a ainihin abin da ake cewa a pop abin da list kenan. yake yana ɗauke da abin da ya wuce daga 1, 2, 3 shine list. Duk wanda aka ce min list ya san menene list, ko aka kai list ɗin abu to an san ba abu ɗaya bane za ka rubuta. To shi yasa yake ɗauke da square bracket, yasa yake ce min list. To abin da ke cikin square bracket ɗin shine index, abin da aka shigar. Abin ya ɗauki number ce ko ko ainihin sunaye ne, integer ne ko ko ba integer bane ba. To duk dai shine ake ce min list. To wannan shi ake cewa list a cikin Python. Sannan kowane programming language na da list. A kowane programming language akwai list. Idan muka shiga cikin next video za mu magana akan Arix. Kowane programming language na da Arix shi ma. Idan muka zo da Arix za ku fahimci ainihin da ake store din data. Ya ake store din data. Ya ake samun data, ya ake store din data. Shine abin da Arix ne nuna mana. Sannan before yi magana kan Arix ya kamata sai mu magana kan main loops. Sannan sai mu shiga cikin Arix saboda mu ga abin daki daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To a gurguje wannan shine ake cewa da ainihin index. Wannan shine list, ga da ake list a Python, kuma sannan ga umarnin za ka bashi ga abin da muke so ya fidda mana. Idan muka rana din shi kamar muke gani, idan ma muka cire ainihin wannan